alihi da sahabbar rasul tari da yawa a kalaman gausi ya shehana tijjani fa kai ya sare da yawa a kalaman gausi da wanda na zane na gare shi shehu na yiwa a kalaman gausi a ina karami na fara san sadakawa a kalaman gausi ina ta san jin zancen sa ga hijabi da yawa a kalaman gausi ina ta kara taraki da gaske bani dagawa a kalaman gausi na sami sirrin kaunar ta shehu mansur da yawa a kalaman gausi ya sha da ni to faila cikin cikina da yawa a kalaman gausi yana faɗa wa mutane batu a kaina da yawa a kalaman gausi ya so ni ma na so shi godiya nai da yawa a kalaman gausi a yau ina kan zance na gausi zance da yawa a kalaman gausi sojan rasulu masoyin batulun yar mekawa a kalaman gausi wannan da na yi waƙar nan ta shehu ɗahir da yawa a kalaman gausi cikin karamar gausi faransa ɗaha ya baiwa a kalaman gausi ka dubi daidai wani batun da yaina da yawa a kalaman gausi da mariya duk tausir cikin kadimi da yawa a kalaman gausi duk ayyukansa da ransa fa shehu ɗaha ya baiwa a kalaman gausi da san rasul ya zarce dare da rana da yawa a kalaman gausi cikin yabon manzo shehu yayi nisa da yawa a kalaman gausi gani ya zamto baba ubangida na yi zuwa a kalaman gausi ya yawata ga kasashe a duniya ya yawa a kalaman gausi ya
gausi nisa ta ne gaba aiki kiran na malam baika a kalaman gausi ka zo gidan Shek Mansur Kaduna sai san barka a kalaman gausi na gane sirrin gausi a yau yana hannunka a kalaman gausi wuya da daɗi shehi ina wurin kanadika a kalaman gausi akwai mafarin aikin imamu na labbaika a kalaman gausi ya gausi sirrin Allah nazifi na ƙaunarka a kalaman gausi ya dini mai takalma Kano yana son barka a kalaman gausi ya shugaba alƙasim shehu yana ƙaunarka a kalaman gausi na sada sirrin fatahi yana tarera yabanka a kalaman gausi da shamsu kofar waika mala'ika ya bika a kalaman gausi dan yaya zakin fatahi na ganshi ne a cikinka a kalaman gausi idan ka kushe shehu kashe ni zan barka a kalaman gausi da jinjina to abba ina ganin sa cikinka a kalaman gausi na sa khalifa na Kano sunu suke ta yabanka a kalaman gausi na Ahmad dan Gambo wallahi ya zabe ka a kalaman gausi idan kana son wake gare ni ce fa kale ka a kalaman gausi ka duba YouTube nawa da hanzari sabaka a kalaman gausi sajan ma'aiki zana da hanzari kaga haka a kalaman gausi kamar cikin waken nan da sabuwa kwaji haka a kalaman gausi duk juyin zamani Allah ka bar mu da san annabi alaihi salam waken kun ji shi ne daga bakin Okasha sojan ma'aiki daga gidan Shehu Mansur Kaduna Allah ya bar mu da san annabi da biyar malamanmu waliyanmu masoya annabi sallallahu alaihi wasallam wassalam